Ga illan auren Gillin namiji. Na farko, idan bai kawo miki infection ba, zai kawo miki cutan HIV. Na biyu, idan bai zo ya yi disgracing ɗin kansa da kuma ke ba a social media, za ki mutu cikin bakin ciki a gidan auren Gilli. Kun san me yasa na faɗa wannan abun? Za ku yi min shaida da cewa ni babu ruwana bana shiga harkar mutane. In ina faɗa da kai ne zan yi maganan ka a kaina a page ina har in kafe ka. Amma za ku yi min shaida da cewa ni bana kawo wai ko in dinga sa update din mutane in ce ai ba ku san abin da ya faru ba in zo kun san bana haka. Amma kun san me yasa zan yi magana akan wannan sagan da yake faruwa a social media din nan ne? Makumata ku nake so in yi wa bayani. Na farko, me yasa hotunan mazajen nan da kuke ta cirewa, me yasa ba ku cire tintini ba sanda kuka kalla sun yi aure? Na farko yana nuna da cewa tabbas kuna yaki da sunnan ma'aikin Allah. If not, to ku gaya mini, me yasa tintini ba ku cire ba? Za ku kawo hotunan Salim Goji da wata, Ahmed SM da wata, manga menene manga da wannan ba ma nude din su ba fa ya fito ba fa kun haukace kun rukuce kuna ta dariya kuma most especially matan nan kun ajiye business ɗinku a gefe na damata una carry for una head which damata is never going to put food on your table. What a shame. Kuma mu matan kenan. Bari in gaya muku matan wayannan mutanen. Kun ga hotunan su nan da ake ta cire? For me sai da Sadiya Haruna. Wallahi dan an kalla wata na zama a gefen mota ga miji na kusa da shi ta yi snap da shi. Idan ya zo gida ko question ba zan tambaye shi ba saboda a guri na wannan is a common thing. Ba zina kuka gansu suna yi ba, ba tsirecin su kuka gani ba, amma dukkan ku kun bi kuna ta dariya, duk kana scrolling a wannan zaka dinga kallo. Me dalili? Wannan baku da wani dalili fashe kuna yaki da sunnan ma'aikin Allah ne, amma Allah ya fi karfin ku. Matan wa'annan mutanen ku rike mazajen ku gam. Ku nuna musu da cewa the street no sweets. Ba abin da zai fitar da ku a gidan aurenku ku koma streets. Ku nuna musu rayuwanku ya canza ba haka suke ba. Su kuma za mu ga yadda Allah zai yi da su. Ya nuna fa da cewa all of us will not like ourselves. Saboda me yasa ne ce all of us will not like ourselves? How on earth kana cikin zaman ka you think people love you ana maka good comments ana waye amma idan abunka ya fito sai ka rasa ina masoyan nan da suke maka fatan alkhairi kawai sai ka kalla makiya from nowhere sun fito maka. We not like ourselves. Shame on us. Musamman mu 'yan arewa ku duba 'yan kudun nan mana. In ma fada za su yi wallahi sai sun gama rubuta script in fadan su kuma su yi fadan ma dariya yake ba ma 'yan uwansu. Amma namu ba abin da muka sani muna ɗaukan social media akan mu muna kwana da shi muna tashi da shi. Kana da followers 100,000 a ce baka neman kuɗi da shi. Wallahi kun yi asara. Mata yanan ku kama mazajen ku. As far as ba zalmalulun su bane aka gani a waje ko ni idan aka kalla zalmalulun ki a waje bazan ce miki ki zauna ba bazan ce miki ki fita ba. But my own opinion, I go come out and I don't come out and I still get husband again. So that's it. Ubangiji Allah ya sa mu tabbacin tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Ubangiji Allah ya sa duk sanda muka mutu annabi ya san da zuwan mu ya karba bakuncin mu. Light and love to each and every one of you. Bye bye.